alaikum masoya maza da mata. Sunana Muhammad Aliyu Chiroma wanda aka fi sani da Muhammad AC daga AC Group Comedians TV. Dan Allah duk wanda ya shiga cikin bidiyon nan dan Allah ya tsaya ya kalla complete ya ji me zan faɗa. Yawa. Jiya da yamma na buɗe sabon group a WhatsApp mai suna AC Fans Group. To da na buɗe group din nan irin mutane na ne suke mun complain akan cewa in bude group in dinga tura short videos ba sai na ba ma kaina wahala na tura mu wannan na tura mu wancan ba, kawai in nayi sabon video in sa short din a cikin group kowa zai dauka. So da na bude wannan group din sai na sharing link din zuwa groups yanda zan samu followers da yawa a group din nawa. To da na dauki link din na tura a group ɗin Pakistan. To da sanda na tura a group ɗin Pakistan din nan sai wasu daga ciki na ga sai shigowa suke suna ta shigowa ka dinga ganin new abin nan members. To a cikin new members din nan sai wani ya fara tura bidiyon batsa bidiyon iskanci. To dan Allah ni abin da nake so in fahimtar da ku cewa wannan wanda ya tura bidiyon din nan wallahi ba da sani na ne ba kuma baya cikin list din friends na, baya cikin list din friends dina. Shine of course ina da friends a Pakistan sosai a 100%, 40 ga baki ɗaya yan Pakistan ne, amma kuma shi wannan wanda ya tura abin nan baya cikin list din friends na, baya cikin list din friends dina. So ni na so fahimtar da ku cewa ni bana abokantaka da wannan, dan a group din mu akwai wanda suka yi magana wanda muka taso tun muna yaranta sun bani kyakkyawan shaida. To saboda haka da Allah na isar da sakona dan Allah kuma kyakkyawan fahimta, ni abinda aka turo wayannan ba friends na bane, insha Allah kuma za mu san yadda za mu yi a gyara a daina tura abubuwan nan. Nagode sosai. Sannan shi wannan wanda ya tura bidiyo din ma da yan sauran Pakistan din nan na cire su, da Allah dan mun hakuri sauran yan Pakistan din da na cire su wanda su abin ya dan shafe su, da Allah kuma hakuri ina nan zan dawo da ku. Nagode sosai. Da Allah kar ku manta ku danna subscribe a YouTube channel din mu AC Group Comedians TV, dan Allah ku danna subscribe. Nagode.